Na farko mune wa mutanen Nijar gabaki ɗaya da mutanen Afirka murna da samun wannan wato mika hannu daga shugaba na farar hula zuwa wani shugaba na farar hula ba tare da tashin hankali ba. Wannan ya sa Nijar a cikin sahun ƙasashen da suka kama hanyar dimokuraɗiyya wacce tafiya ce da tsari da take buƙatar haƙuri. Fi ƙasashen da suka kai inda suka kai ba yanzu suka kai ba. Shekara 200, 300, shekara 100 kasashe ana ta gina dimokuraɗiyya. Sai ana yi ana haƙuri, za a samu ci gaba, za a samu ci baya, za a ji daɗi, za a samu rashin daɗi, amma amfaninta shine kowace shekara 5 al'umma na da 'yanci, in ba su jadi ba su canza. Kuma wannan abin da shugaba Muhammadu Yusufu ya yi bayan shekara 10 ni makusanci na ne, kuma yau kusan shekara 3 yake gaya min, ya ce shi addu'a da yake Allah Ubangiji ya ba shi ikon ya kammala wannan zagayen nasa na biyu, ya miƙa wa wanda zai zo lafiya. Bai taɓa niyyar ya zauna a cikin mulki bayan shekara 10 ba, kuma wannan rashin riko da mulkin shi ke taimakawa wajen samun kwanciyar hankali da ci gaba. Kuma Allah ya saka masa da alkhairi, wanda kuma ya karba Allah ya taimaka masa ya ɗora akan ayyukan alkhairi da ya yi. Allah ya sa ƙasar Nijar ta samu kwanciyar hankali da ci gaba, ƙasar Afirka gabaki ɗaya Allah ka mana kwanciyar hankali. Shi zaɓe haka yake, baka ga Amerika ma yadda aka yi da Donald Trump ba, wanda shine ma yake shugaban ƙasar amma ya tsaya ya ja. Ya kamata mu san cewa irin wani abin ana yi, waɗansu za su yi haƙuri, waɗansu za su ja, amma muhimmin abu shine in an gama komai, inda akwai harkar doka, an je kotu an tabbatar, daga sanda aka ce doka ta tabbatar kuma sai a haƙura, a haɗa kai a gina ƙasa, a jira wani sakamakon. Wannan shine shugabanci. Amma in akwai hanyoyi na shari'a da mutum zai biya tabbatar sai bi hanyoyi na shari'a, amma shari'a na tabbatarwa to shikenan kuma Allah ya bayar, sai a hakura, sai a bi, a haɗa kai, a gina ƙasa, a haɗa kan al'umma, saboda ita rabuwa da tashin hankali da fitina ba ta haifawa ƙasa alkhairi. Ƙasashen mu abin da suke nema yanzu kwanciyar hankali.